Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka wacce muke kawo muku don taimakon al'umma. To kamar yadda kuke kallanta wannan ita ce magarya. Wannan magarya ce kamar yadda kuke ganinta. Hakika magarya da kuke kallanta tana yin magunguna masu tarin yawa. Duk mutumin da yake fama da matsala ta shaidanu ko sihiri ko sammu, to bi iznillahi ana samo wannan ganye guda 7. Idan ka samo ganyen nan guda 7, to abin da ake yi ana samu a dandaka su sai a sa a cikin ruwa a cikin kofi. Idan an sa a cikin kofi, farko abin da za ka yi za ka karanta Fatiha ƙafa 7. Bayan ka karanta Fatiha ƙafa 7, sai ka karanta Falaki da Nasi, kowace Falaki 7 Nasu 7. Idan ka gama karantawa a cikin ruwan, za ka sa iskar bakinka ta dinga dokar wannan ruwan. Za ka sa kawo bakinka kusa sai ka dinga karantawa. Amma ka samu wani ɗan cokali ko wani ɗan abu ko wani tsinke wanda za ka dinga juya ruwan yayin da iskar bakinka take fita haka. Ka ɗan dinga yi kana juya shi. To bi iznillahi mace ko namiji duk wanda yake fama da matsala ta sihiri na tsayawa harkoki, ko wanda aka yi masa jifa, ko wanda aka yi mai ƙulumboto, ko wanda aka yi masa sihiri, ko wanda aka yi masa ajiya a cikinsa, ko wanda aka je aka yi masa aiki aka dakusan masa da kasuwarsa, ko wanda taurarinsa suka mutu, bi iznillahi in dai an yi amfani da wannan magani kamar yadda muka faɗa, to za a samu waraka. Kullum za a yi, don haka za a samo shi wannan ganyen, za a ɗebo shi kamar na kwana 7, kullum guda 7 za a dinga sawa a ruwa ana karanta musu Fatiha ƙafa 7, Falaki da Nasi ƙafa 7. A dinga yi ana shafa jiki bi iznillahi. Kuma sannan idan mutum ya ga dama wannan aiki a kullum sau ɗaya ake yi. Za ka iya yi da safe, za ka iya yi da daddare. Duk ɗaya ne. Bi iznillahi duk wanda ya wannan zai samu waraka bi iznillahi. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.